Wannan ba wani abu ne na wani laifi ba ko kuma wani abu ne na ra'ayi. Idan shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai yi aiki da mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, to wani abu ne da suka aminta da juna ko kuma suka yarda za su zo su yi tare. Babu kuma wanda ya isa ya hana mutum ra'ayinsa. Abu na farko, ko sun haɗu su biyu su yi aiki, misali ko ba su yarda su biyu su yi aiki ba, ita nasara tana tare da Allah. Allah ke ba da nasara na duk wani abu da ake shiga. Sannan kuma fitar ko kuma haɗewansu su biyun ba zai hana jam'iyyar APC ta yi aiki daidai da wanda za ta hasashi cimma nasarar zaɓe ba. Ka fahimce ni? Saboda haka wannan ba wani ƙalubale ne da zai ba ma jam'iyyar APC tsoro ba. Kusan in ce maka shi kansa jagoran mu na APC, wato shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zaɓaɓɓen gwamnan Kano, ba sabon abu ne a wurinsa ba ko kuma a wurin 'yan jam'iyya cewa abu zai iya faruwa makamancin haka, wanda ita jam'iyya da kuma 'ya'yanta a shirye suke duk sanda wani abu ya faru irin wannan da a tashi a daɗa tsayawa a tsaye don neman nasarar cin zaɓe. Babban mafita a har kullum ita ce in ana tare kuma ana aiki, ana neman cimma nasara, a tsaya a haɗa kai, a yi aiki a kuma nemi cimma nasara ɗin. Babu abin da ya fi haɗin kai a duk inda aka zo, musamman ake fagen nema ko kuma ake yaƙin nema. An ce in aka haɗu, aka haɗa ƙarfi, aka haɗa tunani, aka haɗa wato aka zo tare don a yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare ya fi. Amma lokacin da wani ya fita ko kuma wani ya ce a'a baya yi, to kar ka manta yau wani ya ce baya yi, gobe wani zai ce yana yi. Idan kuma wani ya ce baya yi, shi tunaninsa ne ko kuma yana ganin ko babu shi wani abu ba zai faru ba, to sai ka yi mamaki cikin ikon Allah. Misali, an zo an samu gagarumar nasara da ba ka tunaninta. Domin idan mutum yana ganin kaman cewan wato ƙarfinsa shi kaɗai in ya fita wasu za su zube, to sai ka ga ka san kaman abu ne da wanda ya daɗe yana yi, da wanda suke tasowa, da wanda suka ƙware a cikinta da sauransu. Jam'iyya tana da faɗi, tana da girma. Akwai jama'a masu ƙwarewa a ciki, akwai mutane masu juriya a ciki da sauransu. To wannan ba zai zama ƙalubalen da zai hana jam'iyya ta tsaya daidai ba, musamman in za a samu haɗin kai, musamman wanda suka aminta suka zauna a ciki za su haɗa kansu kuma su yi aiki daidai da aikin da suke neman cimma nasara. In Allah ya yarda ina ganin wannan ba abu ne da zai kawo matsala. To ban san, babu abin da zan ce maka da ba zai iya faruwa ba a fage na siyasa. Kuma duka mutanen nan da kake gani na farko abokan juna ne. Na farko kowa ya san kowa. Na farko babu wani abu da bai iya faruwa. Abu tun da an zauna tare, an yi ayyuka tare, an yi shawarwari tare. Idan aka ce maka gobe za a zauna a shirya, ba abu ne da za a ce ba mai yiwuwa ba. Allah shi ya bar ma kansa sani. Ba zan iya ce maka komai game da wannan ba. Misali, dangantaka na da kowa shine girmamawa. Shi kuma dangantaka ta da mai girma gwamna, ina bin sa, ina masa biyayya kuma shi jagorana ne a jam'iyya. Shi kuma dangantaka ta da Malam Ibrahim Shekarau, uba ne na ɗauke shi kuma na ɗauke shi shi ma shugaba, kuma babu wani abu tsakanina da shi sai girmamawa. Wannan shi ne. Well, kama yanda kowa ya sani a cikin duk inda aka ce mutane sun zo za a yi wani mu'amala wadda ta shafi al'umma, musamman ta siyasa ko harka ta kasuwanci wanda kowa yake da buƙata a ciki. Wasu sukan yi duba da cewan idan buƙatarsu ba ta biya ba, to su ba za su zauna ba ko kuma ba za su yi wannan mu'amala ba. Shi congress da aka yi wanda aka samu wato ɓangare guda biyu, wannan ko kuma wani ɓangare da ya fita daga tsari na gwamnati ya je nasa zaɓen, wannan wani abu ne daban wanda
a ciki ni a ganina ya saba da doka kuma da ka'idoji da na jam'iyya da sauransu. To a ganina a har yanzu jam'iyyar APC guda ɗaya ce a Kano, wadda jagoranta shine mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ita na tabbatar da jami'ai na INEC sun zo sun kawo kayayyakin yin zaɓe na congress, wanda ni kaina ina cikin da 'yan kwamiti da suka yi aikin wannan congress. Mun zauna mun yi aiki a wurin kusan kwana uku, wanda daren wato jajiberin zaɓe kwana muka yi ana wato shirye-shiryen wannan congress, kuma an yi shi cikin tsari, an yi shi cikin nasara. Jami'ai na wato INEC sun zo sun kawo kayan zaɓe, an yi waye gari an yi zaɓe wanda ga jami'an tsaro da 'yan jaridu irin ku da sauransu, aka yi shi aka tashi lafiya. Wannan shine tsari kuma shine wato ita ce APC wadda take halattacciya a Kano a wurina.